الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بأن حق يمقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما يدم كتابة أتيك بلا كراتم التفسير أولا مسلاتين عمر بن الخطاب رضي الله عنه دكي برنم بوتي أيو يوم الثلاثاء رانا تلاتا كما رانا نوكو تينان تكين ساتي يوم الثلاثاء رانا تلاتا رانا تلاتا تيني حوصاوسا كما يتلاتا أقول العرب عند ساسرا كرا تا ثلاثة سيسوكي تلاتة شيني حوصة سيسوكي تلاتة يوم الثلاثاء قرانا تلاتة عشرين دا بيار قوات الرمالانا يوزا مشقادرين لما إذا كان جانت شفا إبي بي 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 أما وجمع لمن حديثي ديوها صلوا لندري لمتون زي ركع أبيو يسلم ركع أبيو يسلم ركع أبيو يسلم أو جنس شين شفعي صبر ركع أدري إذا كي يسام شفعي ديوا أما وتري بدا إلي صبر النبي آتي لا وتراني في ليلة باب وتري بدا بيو أتكندري لها يسا إندي كاي تقرار إذا كي koda daga baya ka tashi ka ƙara nafilfili to ba za ka sake mai mai tawtiri ba tunda akwai malaman da suke da fahimtar cewa koda kai wutiri idan Allah ta'ala ya kaddara ka samu kuzarin tashi can cikin dare musamman ma da fitowar alfijir to suna ganin babu laifi mutun ya sake maimaita shafa'i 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 bimana biyu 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 yana sallama amma kuma ba zai sake maimaita wuturi ba amma na ga akwai masu dabara a sallan asham idan an zo an yi wuturi za su bi sallan wuturi din idan suka bi sallan wuturi liman yana sallama sai su tashi su cika ya zamo shafa'i kenan bimana faqa shafa'u shafa'an kun gani sun yi shafa'i kenan sun mai sun ainihin mai tafi ya zamo ma'ana shafa'i to duk wanda mutum yayi malamai suka ce yanayi ne yake kawo haka sai dai da so samu ne idan mutum yayi sallan wuturi kaman ya rufe sallolinsa na wannan rana da wannan dare abinda zai bude sallan washi gari shine sallar rak'atai alfajr wanda ake kafin sallan alfijir ko kafin sallan asuba bayan fitowar alfijir na gaskiya wanda manzo Allah ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha
wannan rakatai alfajiri sun fi duniya da abin da ke cikin ta almuhim abin da muke magana akai bi ma'ana salloli guda biyu su ake kiran su kafa'i saboda haka mutum zai iya kafa'in sa da yawa tunda annabi ya ce salatul layli matna matna a karshe kuma sai yayi sallan wutri ya rufe kofa kenan Allah ta'ala ya taimake mu na'am yau 25 ga watan ramalana hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin makka zuwa birnin madina tana da shekara 1443 wanda ya zamo daidai da 26 watan ƴan albashin da albashi yake tangal-tangal ga watan afrilu miladiyar annabi isa ibn maryam alayhi assalam bimana abincin allah ya ƙara tabbata a gare su domin kun san ita ma ana mata addu'a da salati kamar yadda ake yi waɗanta annabi isa alayhi salam duk da kasancewa annabi isa shine annabi nana maryam ba annabiya bace babu annabiya a cikin mata Allah tabaraka wa ta'ala bai aiko annabi ya cikin mata ba saboda me saboda raunin mata shi yasa a yanzu duk gogayyanku da fitona fitonku da bude idonku da bankarewanku da taurin kanku da wayewanku ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i wallahi daga wannan aya tana nan daren takan wallahi sai dai ku yi hakuri babu yanda za a yi a wayi gari a ce mace ta auri mazaje guda hulu sai dai idan ita kwartuwa ce amma kai an baka dama ka auri mata guda hudu rot inda hali ma lokaci guda ɗaya tana zullewa ka sake mayarwa da wata domin kar ka zauna da igiyoyinka akwai gibi amma mafiya yawa kuna ta kafara ne ko dattawan cikinku ba su da mata hudu kun kuma za mu yi tone-tone to bari mu fara daga wanda suke kan kujeru na hango wani tsohon malami makaranta ya tsorata ba za a fara da kansa ba ai malaman makaranta abin tausayi ne Allah gafarta muku malaman makaranta kurakuran da kuke Allah gafarta muku kuma Allah kawo muku rufin nasiri Allah gafarta mana gaba daya nana maryam ana sanya ta cikin salati ne saboda dalilin ɗanta annabi isa alaihi salam sai sa waɗansu iyaye suna samun daraja ne saboda ƴaƴayensu kamar yadda waɗansu ƴaƴaye suke samun daraja saboda iyayensu amma ku gane duk ɗan da ya samu daraja saboda ubansa idan bai yi maintaining ba zai watse amma kuma duk ɗan da ya samu daraja shi kuma darajan uban baya watsewa wa kam min abin kada ala bi ibnin zura sharafin kama ala bi rasulillahi adnan wani abin da mawaƙan Laraba suka ambata ne to shi yasa ake son ya kasance idan ƴaƴa suka gaji daraja a wajen iyayensu su yi maintaining ɗinsa don ba haka ba gaba ɗaya za su faɗi warwar amma daman uba shi da ya samu daraja a dalilin ɗansa ai zuwa abin ya yi ya zo ya same shi da ba kowa ba ne sai kuma ya zamo kowa musamman ma idan darajan addini ne da ayyukan addini wanda kaga ranar tashin alkiyama nan ne zai ga abin a ƙasa saboda haka nana maryam ta samu wannan martaba ne da mahaifiyarta hannatu sun samu wannan martaba ne a dalilin annabi isa alaihi salam sai kuma shi imrana wanda yake mahaifi na nana maryam kuma mijin hannatu shi ma mutumin kirki ne tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya lissafa ki a jerin annabawa to ya ci gaba ba karaman daraja ba ce wannan Gregorian calendar kamar yadda muka ambata watan afrilu
muna shekara 2022 kuma a yau insha Allah ta'ala za mu shiga sabuwar sura suran da ake kiranta suratul waqi'a suratul waqi'a an bata wannan suna ne saboda abin da yazo a farkonta dama waɗansu surori haka ne wannan surori suna samun sunayen su ne saboda abin da yazo ko wata kalmar da tazo a cikin su wannan su kuma saboda farko farko kuma malamai sun ce asma'ul suwar tawqifiyya sunayen surori wato mawqufi ne abinda annabi ya faɗa shine ake rubutawa saboda haka komai alarammancinka bakai sai in ka zauna kana yawan maimaita sura ko don ka haddace ta ka kirkiro mata suna ka bata sabon suna ba ba zai yi ba idan da haka ake yi alarmomi nawa muke da su a Najeriya gwanaye nawa muke da su a Najeriya wanda suka je suna karatu su karan kansu Laraba wanda aka saukar da Alkur'ani cikin yaren su tsorata suke yi za ka ga bakin mutum baki kirin saboda ma tsaban baki har yana komawa kaman jaje jaje sai ka ce bayan atile amma saboda kwari wanda ya a cikin Qur'ani yana karantawa sai ga Larabawa suna tsorata to ko waɗanda za ka yi ire-iren waɗannan matsayoyi ba su isa su canza wa tsura suna ba abinda aka samu a rubuce daga sahabban annabi da magabata to da wannan ake aiki saboda haka za mu shiga sura wanda take ta ina tsammanin 56 a jerin surorin Qur'ani ku duba mana haka ne ko sura ta 56 a jerin surorin Qur'ani to ina jin 56 an je rabi kuwa to an yi kusa da rabi saboda surorin Qur'ani guda 100 da nawa ne wani ya ce ai kun ga kamar surorin Qur'ani ne saboda akwai 1001 surorin Qur'ani 1001 wani dan boko ne wannan kwaba surorin Qur'ani 1001 alarama 1001 ne ya ce ko nawa ne ka gani to idan aka raba 114 gida biyu za a samu nawa to mun je 56 ka gani ka duba ka gani 56 nan fa kusan idan ka kasa Qur'ani kashi hudu an dauki kashi uku amma duk da haka surorin ba su kare ba abinda za ku lura shi yasa surorin kasa suke da yawa za a gan su sun zo barkatai lokacin da muka zo za mu yi tafsirin su za a ga nan da nan an shiga wannan sura an fita wannan sura to suratul waqi'a abinda aka fi rinjayarwa wajen inda aka saukar da ita makkiyya ce a makka aka saukar da ita shi yasa za a ga ayoyinta a kusan a yanke yanke suke ina jin ta kai wajen shafi uku da wani abu shafi uku da wani abu saboda ayoyinta wajen guda 96 ne ayoyi 96 a cikin wajen shafi uku kuma idan ka duba za ka ga wato kusan kowane shafi ya ɗauki 30-30 kenan 30 ga 30 ga 30 casa'in ina jin da ɗan ɗorin wani abu kaɗan a makka aka saukar da ita don haka tana karantar da tauhidi da aqida tana karantar da kadaitakan Allah subhanahu wa ta'ala tana karantar da munin kafirci da shirka tana tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alqur'anin da aka baki da sakonnin da suke cikin alqur'ani tana tabbatar da kaskancin duniya da kasancewanta kimfida wajen neman lahira tana tabbatar da tana karantar da muhimmancin lahira da irin diramomi da matsaloli da rigingimu iri daban-daban waɗanda za su faru a ranar takin alkiyama tana karantar da mu cewa akwai manya-manyan makoma guda biyu
idan an tafi lahira akwai wuta akwai aljanna saboda haka tun daga nan duniya sai ka zaba do hanyar da ka bi to akwai karshen makoman da zaka tarar da ita ranar tashin alkiyama Allah ya ba mu aljanna saboda haka wannan sura tana da muhimmanci kwarai da gaske dalilin da yasa kenan maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani lokaci yake karanta ta ita kadanta a cikin raka'a guda to ina manyan alarammomi idan za a karanta suratul waqi'a kaman a sallan asuba ko sallan azhar ko isha'i minti nawa za a dauka ba mamaki da za a karanta a magariba ko a isha'i ko a sallan azhar kai ko sallan asuba ne mutane sai su tafi suna ta gunagune alhali ba daidai bane ba ku yi gunaguni ba a layin fetur ba ku yi gunaguni ba a layin fenkin daga ratuti ba ku yi gunaguni ba a layin sikirini ba ku yi gunaguni ba a shagon da ake sayar da kaya da arha ba ku yi gunaguni ba a road block na sojoji ko na 'yan sanda amma sai a layin sallah ko a bayan limamin da ya haddace Qur'ani yana kokarin karanta Qur'ani practically shine za ku yi gunaguni a bayansa ai ba yadda za a yi Allah ya kyauta muku ya kamata a gane wannan don a yanzu ba abinda aka raina kaman addinin Allah ba waɗanda aka raina kaman malamai ba waɗanda aka raina kaman limamai su ne aka raina har wani ma zai zo ya gwada maka yatsa ko kuma ya maka rashin kunya ko ya faɗa maka bakar magana kuma an bincika ba sadaka yake baka ba ba taimakonka yake yi ba kawai ya ganka murucin kan dutse ne rana tsaka ka fito tunda haka Allah tabaraka wataala ya kaddara amma kuma yana ta bibiyan kai yana sa maka ido kai tonka wannan ba daidai bane idan wayewa ne ya kawo haka to waye wannan kirme ne idan boko ne ya kawo haka to bokon shiriri ta ne wutan jahannama zai kai mutum idan kuma kuli ne to an yi karuna amma yanzu ina yake idan mulki ne da fawa to an yi fir'auna da hamana ina suke idan ma ilimi ne kake gadara an yi bal'am dan ba'ura ina yake idan sarauta ce an yi suna maruzu ina suke idan kuma tsabar rashin kunya ne da tsakiranci to an yi kuddaru kwarai da gaske amma ina yake to gaba da haka yi ta kaban nan wannan kenan shi yasa anan mala ya kawo mana hadisi an Jabir bin Samura radiyallahu anhu qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yusalli salawati kanahwi min salatikum allati tusalluna al-yawm annabi yana sallah kamar yadda kuke sallah a yau inji Jabir dan Samura wato ya ga sallan su a lokacin bai saba da irin wanda manzon Allah yake yi ba walakinahu kana yukhaffi sai dai annabi yana sassautawa yana sassautawa kana salatu huwa kaffa min salatikum ni na ganin mafiya yawa sallan annabi ya fi sauki daga sallolinku saboda duk da maza Allah yana karanta dogayen surori ba koyaushe ne yake tsawaitawa mutane ba shi yasa a sallan tahajjud ake tsawaitawa a sallan dare ake tsawaitawa tunda akwai sahabin da ya bi maza Allah sallan dare yana ganin yanzu ne za a yi ruku'a aka shanye bakara ya ce in an shiga ala imrana za a yi ruku'a maza Allah ya shanye ala imrana ya ce in an je ƙarshe ne za a yi ruku'a kawai sai maza Allah ya shiga suratun nisa'i ya ce yace wallahi ne na yi shirin da zan yi ziya wato da zai fi tsaye sulale ya bar manzon Allah kawai ci gaba da sallah kaga sallan dare annabi yana tsawaitawa shi yasa wajen tahajjud ake son a tsawaitawa mutane ai ba a son a zo a yi ta karanta kul huwa kul huwa kul huwa a tsawaita domin jinin mutane ya girgiza a motsa su don idan ka daɗe kana tsaye haka don an je wajen jihadi za ka iya tsayawa amma sallan jihajjud ka gagara tsayi wato na je jihaji ma karshe sai dai ka zauna cikin mata da yara ƙanana amma in kana jin mutane sallah ba koyaushe ake tsawaitawa ba alhamdulillah kuma za a ga limamanmu suna kokartawa
wata rana su dan ja haka wata rana kuma su dan daga kafa to yace yadda ku kuke tsawaita kuna tsawaitawa da yawa wannan ya tuna mini wani masallaci a kasar Misra a birnin Al-Qahira wanda shi limamin duk sallan da yazo kowace raka'a wanda yake fatiha da sura sumun yake karantawa kowace sallah sai dai ba daidai bane ba daidai bane kazo kowace sallah sumun ne kake karantawa ka sassautawa mutane tunda an samu rikici tsakanin Mu'adh bin Jabal da wani wanda ya fi shi sallah kuma kai din nan aka kasa darajar Mu'adh dan Jabal gida 100 baka dauki daya ba amma annabi ya ja kunnensa yace ka sassauta akwai inda ake tsawaitawa akwai inda ake sassautawa dan kana son ka tsawaita to sai ka ma sallar nafila kai ta tsawaitawa kai kalanka ba sumuni ban ka kar in ka ga dama ka karanta hizbi ma warai da gaske kai ta karantawa tunda kai karan kanka ne ba wanda zai hana ka yasa za ga waɗansu akwai gyara abinda suke yi duk bunƙasar mutum da duk ilimin sa za a iya samun kuskuren sa kuma idan yayi kuskure ya kamata ya karbi gyaran sa kada girman kai ya sanya shi ya hana shi karban gyara hatsari ne babba wanda kuma abinda yake samun malamai da yawa kenan a yanzu malami yana ganin ya bunƙasa yana magana ana sauraro yana yin kuskure ya kamata gyara ba zai dauka ba yana ganin kamar in ya dauka ya fadi wannan kuma yana daga cikin abinda zai halakar da shi in bai sa ba sai ya je lahira sai wayi gari a gidan wuta masu sauraron sa suna gidan aljanna Allah ya sauwake amin to dan haka yace walakinahu kana yukhaffif kana salatuhu akaffa min salatikum wa kana yaqra'u fil fajri alwaqi'a wa nahwaha min as-suwar annabi yana karanta suratul waqi'a a cikin sallan asuba amma raka'a ta farko wato raka'a guda daya ko raka'a farko ko raka'a ta biyu to shi yasa nake cewa mintoci nawa ake yi da inda za ka karanta suratul waqi'a zai kai mintoci nawa akar makallahu ko ne yake ga malam mamuda wanda yake tsohon hannu ne tsohon alaramma ne tsohon limamin izala ne tsohon malamin izala ne saboda haka shi ne ya kamata ya fada mana ko mintoci nawa ko da yake su sun fara jagorancin sallah tun lokacin agogo ma bai yi yawa ba wannan agogon hannu bai yi yawa ba duk wanda ka gan shi da agogo to babansa yana da hali ko yayi noma a nan yayi noma a nan ya hala wannan ya hala wancan sai ya zo binne ya sai agogo shikenan sai ya daura duk inda ya je sai ya rinka daga hannunsa ba ce ya daga ba amma zai daga ai kama mai kuje mai abin nan ne mai haƙorin haji ne wanda ya je aka yi masa fenti a Kano ne ko a Abuja ne ko a Jos ne to in ya koma ƙauyensu ko ya je kasuwa ko ya taɓa ki da abin dariya da abin yaƙe da abin da bai kamata a yi dariya ba da wanda bai kamata a yi yaƙe ba zai ga ya wani yaƙe zai ka ce alhaji ne kuma yana daga cikin riya riya ne ko da yake masu karatu a karamakumullah sun sha bambam akwai mutumin da zai yi karatu a hankali mintocin da zai ci ba su da yawa akwai wanda zai yi karatu da sauri mintocin da zai ci ka gani ba za a hada da wancan ba sannan akwai kuma wanda zai yi karatu ma babu tajwidi haka karatun gardawa kaga shi ma mintocin da zai ci da bambanci da wancan saboda haka dai ana so a tabbatar mana cewa wato yana daga cikin takaita wanda annabi yake a raka'a guda kine ya karanta suratul waqi'a wanda take da ayoyi 96 saboda haka kai mai gunaguni sai ka yi tunani sai ka yi kiyasi wa kaif ala zalika ka yi kiyasi da wannan har ila yau wannan sura suratul waqi'a an karanta ko ko ba karanta farkon ba akwai wanda na san ba mamaki duk wanda yake sauraro in ya kwana biyu yana karanta qur'ani yayi gogayya da karatun qur'ani abinda ya take akai shine ana son kowace rana a karanta suratul waqi'a saboda maganin talauci ne ko ba ku san wannan ba amma hadisin bai inganta ba amma dai na san mafiya yawan mu har da alaramma
mukan dage mu ta karanta suratul waqi'a musamman lokacin da muke makaranta saboda gudun talauci alhamma ko baka yi ai dalilin haka ne ma suran ta ilauki saboda zaban karantawa kowace rana saboda dan adam ba ya son talauci yana bala'in koran talauci yadda mutun yake kaffa kaffa wa talauci wallahi ko tauhidi da aqida ba a mata kaffa kaffa haka ko ba haka bane kuma da tauhidi da aqida da addini ana musu kaffa kaffa haka to da Allah tabaraka taala zai rufa mana asiri amma tabbar lokacin da muke makarantar university college da menene kullum muka taki sai mun karanta suratul waqi'a saboda wannan hadisi mu da muka sani wasu malamai suka karantar da mu wannan sura tana maganin talauci to akwai wannan magana amma maganar mu ta inganta ba amma ka karanta kai tawassuli da suran walillahi alhamdu wal minna wannan yana da kyau tunda wani bangare ne na alqur'ani ana karantawa ayi tawassuli da wannan to ina ganin yana da kyau mu takaita haka sai Allah ya ce me أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة الله تعالى يقول بسم الله الرحمن الرحيم da sunan Allah mai rahama mai jin kai idza waqa'atil waqi'a idan mai aukuwa ta auku wannan shine fasara shi yasa malaman balaga suka ce wannan jinasu ishtiqaqin ne saboda idza waqa'ati kamar yadda muka yi a can yin shaqati idza waqa'ati waqa'at waqa'a waqa'at alwaqi'a alwaqi'u laysa liwaqa'atiha waqa'ati waqa'un kana iya ce waqa'a yaqa'u waqa'an saboda haka idza waqa'ati fi'ili ne alwaqi'a fi'il wato fa'il ne shine ismi ne laysa liwaqa'atiha ismi ne maddar ne yasa wadannan kalmomi guda uku akwai jinasu ishtiqaqi kamar yadda suke fala jinasi ne na ainihin ishtiqaqi da kalma guda daya aka yago wadannan kalmomi idan waɗannan suna nan da yawa a cikin alkur'ani misali alqari'a malqari'a wa ma adraka malqari'a ay alqari'a maƙwanƙwashiya allati taqra'u qulubal mujrimina tana ƙwanƙwasa me ainihin zukata ko kuma kayukan kafirai alhaqqa malhaqqa yasa inda yake karantawa ma sai an ja wa ma adraka malhaqqa alhaqqa ita kuma wanda take sharewa ko menene ka gaban ta share ki za ta yi ta wuce abinta alkiyama kenan saboda haka idza waqa'atil waqi'a idan mai aukuwa ta auku laysa liwaqa'atiha kadhiba babu ƙarya ba mai ƙaryatawa ba mai hana aukuwanta shine laysa liwaqa'atiha babu ga aukuwanta kadhiba mai ƙaryatawa ko dafi'a ko mai hanawa wannan ana nufin alkiyama kenan shi yasa mafiya yawa duk surorin da ka je ire-iren waɗannan ayoyi masu ƙarfi haka a kan maganan alkiyama da tsoratarwa to makkiya ne a maka aka saukar da su saboda ana son a sanya foundation wato wuta na ainihin mutane a ɗora su a bisa tsoron Allah za ka yi abu ne saboda tsoron Allah ba domin riya ba ba domin saboda kaga mutanenka sun karɓi addini shi yasa za ka karɓa ba
ba domin kaga kowa yana sunna a matsayin style ko yayin shi yasa kake sunna ba tunda wani labarin gemu saboda yaga kowa ya bari shi ma kana ce bai bari ba kaga kenan ba don Allah yayi ba ba ya da lada yayi ne don zamani da kuma wanda suke barin gemu zaga an bar gemu da saje amma in ka matse shi ya ga wani mawaki ne ya bar wannan gemu shi kuma yana kaunar sa shi yasa ya bar wannan gemu da saje din to ai daga cikin kabari kuna tare da wannan mawaki in ka je lahira za ka yi bayani warai da gaske don za a halaka da shi ba da annabi ba ko mu da muka san ka muna kokarin jawo ka ka shigo tawagan manzon Allah ko kuma mala'iku suna kokarin fige ka suna ce don dabi'unka da halayenka da abubuwan da kake yi wallahi ba don manzon Allah ba koyi da manzon Allah bane ba saboda koyi da manzon Allah bane kawai ka ga yayi ne kada ya huce ka shi yasa ka shiga to baka da lada musamman samarin mu ya kamata ku gane wannan abin da yasa ake jaddadawa samari haka saboda suna fita daga cikin shekaru na yaranta za su fada shekaru na dattaku to in kai wasa ka lalace a wannan baka yi sa'a ba to haka za ka mutu mutumin banza shi yasa ake matsa samari su gyara halayensu don haka idza waqa'atil waqi'a idan mai aukuwa ta auku laysa li waqa'atiha kadhiba babu wanda ya isa ya karyata wannan aukuwan ba mai karyatawa sai jahili ko kafiri yasa duk wanda ya musun takin alkiyama ba musulmi bane kafiri ne amma alkiyama tabba Allah ta'ala ya ce la tub'asunna wallahi sai an tayar da ku ba yadda za a yi Allah ta'ala ya hada da lamul qasar da nunu tawkid da fi'li mudari'i ya ambata a cikin wannan la tub'asunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa zalika 'ala Allah yasir sannan ka zo ka ce ba za a yi takin alkiyama ba kuma a kira ka musulmi ba zai yi ba ya sa laysa li waqatiha kadhiba ba mai karyatawa da yake ma kaga mutuwa ce ita ce farkon ainihin takin alkiyama farkon lahira ai kowa ya yadda da mutuwa sai dai na ga wani bai Isra'ile ana ta yawo da hotonsa a Facebook shi yana kokarin a samo maganin mutuwa ana ta bincike ana son a samo maganin mutuwa shi bai san arnan baya ma sun yi iyakayinsu ba yanzu ina suke mutuwan dai ita ta zo ta ɗauke su gabaɗaya an ce ma shekarunsa ba su wuce ko 46 ba ne wai shi yana kokarin a samo maganin mutuwa yadda za a samu in aka shawo kan mutuwa aka murkushe ta ya kasance duk wanda ya zo duniya ya dawwama to amma in aka samu maganin mutuwa ya kamata maganin tsufa ma a samu don wani lokaci za ka zo a duniyan kai baka mutu ba to har a ƙarshe kuma ka koma ranga-ranga za a rinka fito da kai yadda ka san matan kaɗi ko faifayi ana shanya ka in ba haka ba duk wanda ya shiga ɗakin saboda wari sai mura ta kama shi sai hancinsa ya toshe don aka samo maganin mutuwa aka magance wannan matsala to kuma sai a samu maganin tsufa in aka samu maganin tsufa sai kuma a samu maganin rashin lafiya akwai rashin lafiyan da ba zai kwantar da kai ba to wannan kaga mai sauki ne shi bai da matsala amma wanda zai kwantar da kai kuma ka gagara tashi in Allah ya ga dama sai ka shekara 20 ko 30 har ma dama ce samawati wal ardu illa ma ka rabbu kana fama da rashin lafiya ba ka mike ba to kaga an yi ba'i ba amma da yake su ba su da tunani fiye sa kullum ana mutuwa kowa yana gani yasa ko nan ma laysa li waqa'atiha kadhiba in ne kana da hankali ba za ka karyata wannan ba sai kuma aya ta uku sai Allah ta'ala ya ce khafidatun rafi'a wala ana kiran sa tiba menene tiba hannu riga sannan khafidatun rafi'a wannan da aka ambata sai kuma yana matsayin har yanzu majazi ne domin an ce idza waqa'atil waqi'a laysa li waqa'atiha kadhiba khafidatun hiya alwaqi'a fa ka annaha taqfidu wa tarfa tana kwantar da wadansu tana daga wadansu warai da gaske idan aka je alkiyama ba akwai wanda za a kwantar da su
za ka gansu a duniya suna da girma suna da matsayi suna da martaba amma duniyaru ne duk yan duniya ne saboda haka in suka je lahira makaskanta ne za ka ga mutum da nauyi yana cin abinci mai kyau yana shiga manya-manyan motoci yana da manya-manyan gidaje amma in aka auna shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala fuffuken sauro ya fi shi daraja ai kaga an yi bayi ba ka fi da to ta kankantar da su to duk wani kafiri ko wani mai barna to wannan alwaqi'a za ta kankantar da shi sannan kuma rafi'atun akwai waɗanda za ta ɗaukaka su za ka ga mutum kana raina shi kayansa ya ga ya ga shi karan kansa ma a rikice yake yana ya mutse amma kuma lau aqsama ala Allahi la abarra da zai yi rantsuwa wa Allah da Allah tabaraka wataala zai kubutar da shi sai dai kun san a cikin mutanen da an fi samun haka wanda mutanen yanzu wallahi mutumin yanzu za ka gan shi a rikice yake talauci kamar zai haukata ki amma sai ka samu bayi da tauhidi bayi da aqida to me aka yi wanda zai yi ta yihu ya yi ta addu'a wallahi Allah ba zai saurare shi ba domin saboda shi karan kansa mugu ne mutumin banza ne ba mutumin kirki ba saboda waɗansu da za ka same su suke zinace-zinace talakawa ne maƙaryata talakawa ne barayi talakawa ne masu zuwa wajen boka da tsafe-tsafe talakawa ne waɗanda za su ɗauki alƙawari su saba talakawa ne maciya amana talakawa ne to wannan in ya je lahira ta yaya za a tausaya masa wa zai tausaya masa kana talaka ka tara mata da ƴaƴa baka ba su haƙoƙinsu ba kuma baka ba su haƙuri ba kuma sai ƙarawa kake yi kana jin an sake wata bazaura mai yawan haihuwa za a kai farmaki wajen ba haka yake faruwa ba abinda yake faruwa kenan sannan akwai haƙoƙin da baka bayar ba sannan kuma ka ce Allah ta'ala ya tausaya maka ta ina to don haka shi yasa nake cewa ire-iren waɗannan ran takin kiyama wahala za su sha Allah ya raba mu da irin waɗannan mutane ko ire-iren waɗannan mutane amma rafi'a waɗanda ake ganin su makaskanta ne a duniya to ranar takin alkiyama kuma sai ga alkiyama ta daga su suna dab da Allah subhanahu wa ta'ala imma suna cikin al-muqarrabuna imma suna cikin ashabul maimana su ne waɗanda za a fayyace mana sunan gaba saboda haka wannan sura ta fara ne da ƙarfi ta fara da kalmomi masu gwaɗi domin kasancewa ita ɗinnan makkiyya ce kuma domin kasancewa tana karantar da tauhidi da aqida lalle ana gyara aiki ne saboda ranar takin alkiyama wallahi ba domin alkiyama ba da kowa sai ya tsayansa yadda ya ga dama amma saboda alkiyama shi yasa ake taka tsantsan shi yasa aka ce in ma ka saba to ka dawo ka tuba Allah ya gafarta mana na'am sai Allah ya ce me idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa فكانت هباء منبثا انا ما ليت الواقع اسم من اسماء يوم القيامه wannan suna ne daga cikin sunayen ranar takin alkiyama kaman at-tammatul kubra da kuma as-sakha wannan sunaye ne na alkiyama in kun duba za ku ga yadda ake fadan su ma akwai bambanci idza waqa'atil waqi'a alqari'a mal qari'a ko alhaqqa as-sakha at-tamma kaza lokacin da yake fada fa dole ka saurara daga ce me yake faruwa sai ka je lahira zaka ga abin da yake faruwa hakurai da gaske yasa yace ismun min asma'i yawmil qiyama sumiyat bidhalik dalilin da yasa aka ambace ta da wannan li ta haqqi kauniha wa wujudiha saboda tabbata yi alqiyama alqiyama tana zuwa
kama kala ta'ala kamar yadda Allah ya faɗa cikin wata aya fa yawma idhin waqa'atil waqi'a abinda ya ambata kenan cikin suratul haqa a wannan rana mai auku wannan za ta auku ita ce alkiyama sannan kuma qawluhu ta'ala laysa liwaqatiha kadhiba ay laysa liwuqiha idha arada Allah kaunaha idan Allah tabaraka wa ta'ala yace lokaci yayi na takin alkiyama to ba wanda yayi tasarifun yatrifuha wanda zai juyar da ita ba wanda yayi wala dafi'un yatfa'uha ko wanda zai hana ta aukuwa ba wanda yayi sa kama qala kamar yadda Allah ta'ala ya ambata a cikin suratul shura yace tadibu li rafiqin min qabli an ya'tiya yawmul la maradda lahu min Allah ko amsa kiran Allah tun kafin wata rana ta zo wanda ba wanda yayi sai mai da ita idan Allah ya ce ranan ta kasance to za ta kasance wa qala aidan kuma a cikin suratul ma'arij Allah ta'ala yace fa'ala sa'ilun bi azabi waqi lil kafirin laysa laha dafi'a mai tambaya yayi tambaya da azaba mai aukuwa ga kafirai ba wanda yake sai tunkule ta domin saboda su kafirai azaba za a yi musu bayan Allah kuma aljanna za su shiga Allah ya sanya mu aljanna kamar yadda wata aya ta dada tabbatarwa cikin suratul anam Allah ta'ala yace wa yawma yaqulu kun fayakun ranan da Allah zai ce alkiyama ta kasance sai ta kasance qawluhul haqq maganan Allah gaskiya ne walahul mulku yawma yunfaqu fis suri Allah yana da mulki ranan da yake huri a cikin kaho amma a yau za ga mutane suna shakka na mulkin Allah saboda wani zai zo ya kumbiya kumbiya sai kai shi ya zama shugaba ko da yake in duniya ta lalace haka ne dama nan iska eh wanda yake tsage ni shi za ga ya zama shugaba ya samu shugabanci mutanen kirge kuma duk an gubar da su shi yasa waɗansu malamai suke da fahimtar cewa indai har mutanen kirge suka fito takara ba za a zabe su ba saboda ba su da kuɗi ba su yi iskanci da tsiya ba to su hakura kawai tunda dama annabi ya fada karken duniya luka ibn luka shi ne zai fadi magana a saurare ki shi ne matsiyaci dan matsiyata ko kuma shege dan shegu kwarai da gaske domin duk wanda zai zo yana ashar yana bala'i wa mutane mutane sun fi jin tsoronsa ai dalilin da ya sa waɗansu malamai su ma suke halawa da ashar Allah ya kyauta duk da kasancewa ashar din da ake yi zagi ba daidai ba ne saboda idan Qur'ani bai saiti wa mutane ba hadisan annabi ba su karantar da al'umma ba to fa ba abinda zai karantar da su ya mikar da su kullun dalilin da yasa muke ce ba yadda za a yi akwai tarbiya wajen yan drama ya kamata ku gane da alhaza wanda suke sayan kaset din kwana 70 su kai wa matayensu wallahi babu yadda za a yi yan drama su koyar da tarbiya ba zai yi ba malamai ba su koya muku tarbiyya ba da masu wazi ba su koya muku tarbiyya ba sai yan drama ne za su koya muku tarbiyya shi yanzu kuke daɗa shiga cikin duhu yanzu ai da na faɗi kwana 90 din mutane da yawa sun san kwana 90 to za ku yi bayani a lahira wallahi ka ji waɗansu sun noke za ku yi bayani kuma su nokewa da ku nake yi Allah ya kyauta to saboda haka kamar yadda ubangiji ta'ala ya ce walahul mulku yawma yunfaqu fi suri yana da mulki mulkin sa zai fito a zahiri ranan da ake hure cikin kaho amma a nan duniya mutane sun raina suna ganin kaman Allah bai da cikakken iko tunda yanzu za a ce akwai musulman da ake wulakanta su amma Allah tabaraka wa ta'ala yana gani ana wulakanta su kai anya sai ga wani ya kama shakku wallan su da ake wulakanta su jarabawa ce da su dada samun daraja da lada a wajen Allah dama ana jaraban mutum ne ala qadari dinihi gurgudan addinin sa idan addinin ka yana da tsanani to jarabawan za ta fi tsanani wallan su kuma musuluncin a baki kawai suke yi dabi'un su baya da kyau to tunda musuluncin a baki suke yi shi yasa sai Allah ya dora waɗanda ba musulmi ba su yi ta wulakanta su kamar yadda muke gani a Najeriya mabiya yawa musuluncin a baki yake Allah ya kyauta. Alimul gaibi. Allah kine masanin gaibi ko alimul gaibi wa shahada masanin gaibi da abin da yake bayyane wa huwal hakimul khabir.
Allah ta'ala mai tsananin hikima ne kuma mai bada labari wa ma'ana kadhiba la budda an takuna laysa li waqa'atiha kadhiba shine dole alkiyama za ta hukum wa qala qatada laysa fiha masnawiyya wala tidadun wala raja'a kuma la babu komawa da ba yadda Allah ya hukunta cewa za a yi takin alkiyama sai an yi ba abin da zai canza wannan hukunci na Allah saboda haka in za ka shirya ka shirya khafidatur rafi'a takfidu aqwaman tana kankantar da waɗansu mutane ila asfali safilina ila aljahim su zama mafi kankancin masu kankanci a cikin wutan jahima wa in kanu fi dunya aiza ba mamaki a duniyan nan masu daraja ne amma a lahira alkiyama za ta kankanta su sannan kuma wata fawa karina za ta ɗaukaka waɗansu mutane ila a'la illiyin zuwa ga mafi ɗaukakan illiyina ila na'im al-muqim zuwa ga ni'ima dawwamammiya gidan aljanna wa in kanu fi dunya wada'a ko da kuwa a nan duniya sun kasance makaskanta ne kuma da yawan su ma makaskanta ne wa kala muhammad bin ka'b al-quradi takfidu rijalan kanu fi dunya murtafi'ina a'a alkiyama tana kaskantar da waɗansu mutane a nan duniya masu girma ne saboda sun saba wa Allah ke yasa suka yi abin da suka ga dama sannan kuma wata fauri jalan kanu fi dunya mahfudina tana ɗaukaka waɗansu mutane su kuma a nan duniya sun kaskantar da kansu sun bi Allah to shi yasa sai ta ɗaukaka su to sai dai da wannan aya malamai suke cewa wannan aya tana karantar da mu duk wani yunkurin da aka yi a duniya aka yi wani abu to sai wani abu ya canza abin da ake nufi shi ne misali bari mu kafa misali da abin da zai fi mana fitowa fili a Najeriya akwai fatin da take shugabanci ta yi shugabanci shekaru 16 haka ne ko? Kwazam da aka yi wani zaɓe wata guguwa ta zo sai fatin ta fali sai wata fati ta kuma sai ta hau a cikin lokacin da wannan fati ta hau akwai mutanen da ba a taɓa tsammanin za su samu martaba ba amma sun samu wasu kuma da suke shekaru 16 suna cikin martaba sun zama makaskanta ko ba haka bane to ku dawo jihohinku wani gwamna ya zo ya yi shekarunsa akwai mutanen da makaskanta ne amma sun zama manyan mutane wasu sun zama kwamishinoni waɗansu advisor waɗansu ciyamomi waɗansu ba sa iya riƙe naira 100,000 amma sun samu miliyoyi barkatai bayan sun shuɗe da waɗansu suka zo su ma sai suka zo the same irin wannan waɗancan kuma sun zama makaskanta ko sun yi magana ba a sauraron su shi ne khafidatur rafi'a alwaqa'i waɗannan abubuwan da suke faruwa a duniya haka ne yanzu ga shi 2023 za a shiga ko? To ku duba ku gani 2024 sai kun ga wanda yake 2022 ɗin nan wannan shekara hudu yana maɗaukaki sai ya koma ƙasa wani sai ya taɓa ƙasa labudda wallahi ba wanda ya isa Allah ta'ala ya zungura ki ƙasa ya ce ba zai taɓa ba bai isa ba wannan sunnatullahi ne a duniya kamar yadda yake kuma makaskanci wanda ba kowa ba ne ba a tsammanin zai zama wani abu za ka gani 2023 ko 2024 shi kuma Allah zai ɗaukaka shi wannan ko da fati ko babu fati in Allah ya riga ya kaddara aukuwan abu kawai za ka ga abin ya auku saboda haka babu kiran suna na san kowa ya gane ko ba ku gane ban sake dalla-dalla ka abin da tsoron rafiya wa qawluhu ta'ala sai kuma faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce idza rujjatil ardu rajja yaushe za a yi tashin alkiyama shi ne idza ɗin wancan idza ana faɗa maka yayin da abu kaza to ga lokacin da abin zai faru idza rujjatil ardu rajja wannan kuma maf'ul mutlaka rujjatil ardu rajja idan aka girgiza ƙasa girgizawa rajja ya rujju rajjan daga yadda ake furta kalmar ma za ka ji wato abin babu sauki a cikinsa girgiza ƙasa girgiza wata ƙasa ƙasan duniya fadinta how many kilometers abin nan square meters na duniya
ina wani tsohon dan geography wannan kullum mun sha tambaya mukan tambaya kai wayan duniya kasa da take cikin duniya nawa ne ke wayanta kai sun fada a rubuce wala Allah gaskiya ne wala Allah kuma kawai hasashe ne to idan aka girgiza wannan duk lokacin da ka ji duk duniya tana girgiza to ka tabbatar tashi mai kiyama ne in babu ka mutu ba za ka mutu kuma za ta yaddar kai wasu malamai suka ce mutane suna cikin kabarin su kawai domin mutumin da yake mutumin kirki a cikin kabarin sa kaman bacci yake yi an saukar da shi a wani hotel lokacin cin abinci za a kawo masa abinci iri daban-daban kawai sai kwatan ganima yake yi sannan kawai yana cikin walwala dan san wani lokacin kana mafarki mai kyau haka ne kana ciki sai ya zo a tashe ka ce taki-taki lokacin sufur yayi ina ganin waɗansu irin wasan da suke yi tuzuraye suna abin nan wai haka kawai an je an tashe su da abin nan ai dama haka ne ai an tashe ka ma maka gata nan tuzuru in bai tashi ba ku bar ke wucel idan yi wucel zai dauki darasi to kamar mutum yana bacci ne a cikin kabarinsa yana bacci ne kawai yana cikin walwalansa a cikin mafarkinsa yana yin abin da ya ga dama kawai sai ya ji waje ya rikice kawai ko ina yana motsawa shine idza rujjatil ardu raja lokacin da aka girgiza ƙasa girgizawa sannan kuma wa busatil jibalu basa sannan kuma aka me aka watsar da duwatsu watsarwa da zuwa wani dutse a nan kusa da mu dutsen warinji yadda ka take haka kowa ma ya take ya ga wannan dutse to ran da aka wayi gari aka ce babu dutsen har inda aka dora tankin ruwan nan na gari ka kaf gaba daya a ce babu shi kawai ya girgiza waje ya abin ma ya fake ya watse to kai ina zaka tsaya ai babu shine wa busatil jibalu basa duwatsun da kuke gani masu tauri idan aka watsar da su watsewa aka tarwatsa su tarwatsawa wanda wani abin mamaki a bayan masallacin kaba a bayan masallacin kaba to yamma ne zan ce da masallacin kaba ta wajen hanyar misfala misfala ne ko kuma shahar mansur kamar yadda suke fala akwai jabal umar aka sa kamfanoni ana son su zo su kwashe duwatsun gaba ɗaya saboda ana son a yi manya-manyan gine-gine a faɗaɗa ɗakin kaba amma sai da suka yi shekara da shekaru suna yi sun gagara kwashe duwatsun karshe sai aka yanke hukuncin a yi gine-ginen a kan manya-manyan duwatsu gine-ginen da aka yi a kan manya-manyan duwatsun kana ciki ina jin ɗakunan akwai yadda suka yi tsarinsu kowane ɗaki dama in dai ba kai shugaban ƙasa ko minista ko ɗan shugaban ƙasa ba ka yi zan kama wajen ba daga wajen ka buɗe gilas za ka yi kana hango tsakiyar ɗakin kawo wannan ka dubi ƙasar saudiya su da suke da na'urori iri daban-daban don ka je saudiya sau ɗaya ka dawo za ka raina wa najeriya amma arzikin da yake najeriya ya fi na saudiya ƙwarai da gaske amma wallahi ka je ka dawo za ka raina wa najeriya a airport ɗinsu sanyi in ya kama ka sai ka nemi bargo kuma in ka yi yaren kai musu magana bargo kyauta za a baka kalullubu shi ɗan najeriya fa neman zullewa ma zai sai a ce ai kyauta aka baka ɗan cuwa-cuwa ya riga ya samu cuwa amma kana sauka a airport ɗin najeriya wallahi da wannan bargon da belele kan kuna sauka sai a lauke wuta sai ka cire bargon ka cire babban riga ka cire hula duk abin da ka yi sai ka cire ma wallahi in ba ya sa abu ma daga kai sai singlet kaga za a ce ka tabu saboda tsaban zafin Najeriya Allah ya kyauta wa busatil jibalu basa idan aka watsar da duwatsu aka yi kaca-kaca da su kaca-kaca min basa ya busu basa kuma daga yadda ake furta kalman za ka gane cewa aiki ne za mu to in ka ga wannan ka tabbatar takin alkiyama fa kana taba an mumbasa tashbihun bali wannan duwatsu za su kasance yadda ka san kura wanda ake watsarwa kuran da ake nufi shine wannan kuran da ake ganin sa a window shi in ba ya taru da yawa ba to ba za ka gan shi a kasa ba
wani lokaci daki za ga aka aje abu aka dade ba taba abin ba yau da gobe yau da gobe ba a fa goguwa ba a iska mai karfi amma yau da gobe zaka ga dan kura akai ko to manya manyan duwatsun duniya haka za a murkusa su za su kasance kaman wannan kura wato kuran ma ba yi da karfi shine fa kana taba an mumbatsa wa kuntum azwajan salasa وكنتم ازواجا ثلاثه دوانا ماشي في ياكي كو متانين دنيا ده الجنو ككب غبا ديا زاكو كسانتي بانغاروري ني داي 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 هر غدا اوكو بانغاري غدا بيو سو ودانن نا هانون دامن الله اما بانغاري نا اوكو بانغارن ماتياتا ني ان غيدن ووتا shine darasin mu na gobe insha Allah ta'ala abinda muka bala daidai Allah ya ba mu lada abinda muka yi kukure Allah ya gafarta mana subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh